Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani ne akan yadda zaka kirkiri shortcut na website. Saboda a mafi yawan lokuta zaka ga akwai website din da mutum yake yawan shiga, ko kuma mafi yawan lokuta zaka ga kodayaushe yana cikin wannan website din, to ya kamata a ce ya kasance yana da shortcut ɗinta a gefe, ba sai kodayaushe idan zai shiga website din sai ya je ya nemo browser da yake shiga ya shiga website din ta browser ba. A'a, wannan abun da zan nuna mana yau kai tsaye zaka kirkiri shortcut din website din a cikin wayarka. Kawai a duk lokacin da zaka tashi shiga cikin sauki zaka taba wannan shortcut din, zai kai ka zuwa cikin website din cikin sauki ba tare da bata lokaci ba. Mu fara bidiyon. Amma kafin nan ina roƙonka idan kai sabo ne anan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka sai da ka danna mai like, sannan kai shi ga yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Yanzu misali ga ina a cikin Opera Google Chrome kuma a cikin website din YouTube. Yanzu misali ina yawan shigowa wannan website din, ina son in dauki link dinta in ajiye kawai kai tsaye. Duk lokacin da na tashi kawai ina shiga kai tsaye zai kawo ni ciki. Kai tsaye kawai zan taba wajen searching din nan, gashi nan zai bani dama ga alamar YouTube nan, sannan zai bani damar ga alamomi nan guda biyu, share ko edit, sannan kuma ga copy. Kawai ina taba copy, zai copy din shi, gashi ne yayi copy din shi a clipboard. Yanzu misali ina fita kai tsaye zai kai ni cikin wannan application din. Zan dawo cikin wannan application din na website shortcut. Ina zuwa kawai a nan zaɓin farko inda aka sa website URI ko URL, kawai ina taɓa sai in pasting din shi a nan. Kun ga yanzu na yi pasting din wannan link din a nan gurin, sai in yi ƙasa nan kuma a rubuta label. Ina taɓa zan rubuta sunan da nake son in sa ma wajen. Misali tunda YouTube ne zan iya sa YouTube, in wata website din ce daban zai iya sa mata sunan website din, ko kuma zan rubuta sunan da zan gane website din da shi. Misali yanzu bari da in dan yi shirme na, gashi nan na rubuta. Sai nan zaɓi na uku, shi kuma zaka ɗauko hoto wanda zai kasance shine alamar wannan website din da kake son kake shiga a kodayaushe. Hoton zai kasance a fuskar wannan, zai kasance kamar application ne abu. Kun san dai da shortcut yake a home screen, zai kasance kamar application ne amma shortcut ne. Ina taba inda ke da alamar kamar file din nan ko kuma kamar folder din nan, ina taba kawai zai kawo ni cikin hotuna na. Zan zaɓi wanda nake so. Yanzu misali bari in zaɓi wannan. Ina zaɓar wannan, shikenan yanzu ya ɗora min shi a kodayaushe. Daga na tashi zan shiga kawai kai tsaye wannan hoton zan gani a fuskar wannan din. Kawai sai ka zo ka taɓa na inda ka rubuta create shortcut. Kana taɓa yanzu zai ce ma ya creating din shortcut din, zai ce ma ka install din shi. Kawai in ka taɓa install, shikenan yanzu zai ce ma kai adding din shi a home screen ɗinka. Kana taɓa add, shikenan yanzu ka ajiye shi a home screen ɗinka. Yanzu misali da za mu je zuwa home screen ɗinmu, yanzu ga shortcut ɗin da muka ƙirƙira nan kun gani, gashi nan kawai kai tsaye muna taɓa. Abin da zai kai mu shine YouTube kai tsaye ba tare da ya ɓata lokaci ba. Muna taɓa shortcut ɗin cikin YouTube zai kawo mu. To yan uwa duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku, kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.